guba da datti duk abin da ka ci dai ai akwai wata datti a ciki. To in an tace hanta za a ba sai ta fitar, sai ta kai shi wajen bayan gida ko fitsari kai kuma ka fitar. Shi yasa take da duk wani, to ai shi yasa idan kana cin, to ita kuma akwai tana da soft, tana da laushi sosai, ba wuya abu yayi affecting ɗinta. Yanzu misali hanta mu ɗauka ana zaka ga an ce fat ya ake cewa maikon da yake samu fat liver din, ai ita abin da ba ta so da ban ya zo ya lalle ta gaba ɗaya. Akwai wani mai a gefen ta haka, in ba wannan man hantar lalacewa za ta, to amma kuma ba ta so ya hauro ya rufe ta. Ina ba da magana, to wannan man idan kana cin magana can da na fara kaya mai maiko da mai sai ya dinga ƙara mai yawa, sai ya dinga zuwa yana ƙaruwa yana sai ya rufe ta. Shi ne matakin ta na farko, tunda ita tana da type 1, type 2, type 3. In an samu, in ka ji mace ka hanta na farko an ji an duba ka ba shi sauƙi mai maganin ta ne zai warke. Sannan akwai irin abubuwa na sha, ba ta son hayaki, dama ita ce ma wacce ma ta fi tsanan hayaki, saboda na gaya mana ita da ka shaɗi abu mara kyau ko ka ci sai ta ɗauke. To yanzu misali sai ka shaɗi hayaki, akwai datti akwai ne, wurin wa zai je gurin hanta, to yana zuwa wajen hanta sai ta zama ta samu wannan illar da ka ɗauko ta yi abin ta fara bashi, sai ka ji an ce type 2 ke ya zama mataki na biyu. To daga nan sai type 3, shi kuma wannan misali nicotine, abubuwan da suka shafi nicotine kamar goro, irin su taba, akwai wani sinadari da ake kira nicotine, yana da amfani a jiki fa, to amma shi kuma dama Allah ya yi jiki ya dinga samar da shi. In ka ce za ka dinga can abin da zai kawo ma nicotine, to kuma za ka sha excess, zai karu. Misali, shi yasa za ga ai suna da wahalar denawa, suna da wani side ne kamar taba da goro. Abin da nicotine din da yake, misali hantar nan tana ba da sinadarin nicotine 1 mil misali kullum. In ka ci abinci ba nicotine a jikinka ba zai ka ji ka gamsu. Menene za ka ji mutum ya ce na ƙoshi? Ina fata muku ba wannan na ƙoshin, bayan ka ci abinci ba har gyatsa za ka yi ba, nicotine ne yake ɗiga a kan abinci, sai kawai ka ji yanzu na ƙoshi. To amma idan ba wannan sinadarin, ko ka ci abu hankalinka ba zai kwanta ba. Shi yasa mai cin goro za ga suna gama cin abinci an ɗauko shi an balla. In ba haka ba ko sai lucy, wannan tashin zuciya, sai amai, sai sauransu. Saboda da wannan jikin misali na gaya mana ai yana samar da wannan wame ɗin, sai kai kuma ka zo kake cin goro, wannan goron shi ma in yazo sai ya dinga samar da wannan sinadarin. To ita hanta tana ganin kana cin goro ai yana samar da wannan sinadarin, sai ta daina ba da wannan naka, kawai sai ka ci gaba da cin goro. Ina fata mun, to daga sanda kuma ka bar goron in baka ci ba, to ai sinadarin ba zai ɗigo ba, shikenan sai tashin zuciya, sai ka ji mutum in ya ci abinci. Haka kuma sai ne ɗinsu ɗaya da taba, saboda shi ma ita ma tana da wannan garin sinadarin a ciki. Ina ba, to wannan bangaren side din hanta shi ma ga product. Akwai kuma duk wanda zaka ba maganin hanta, ina ba da shawara ka yi amfani da detox nuts. Ga shi nan wannan detox nuts, saboda duka waɗannan problem ɗin ma in zaka ba mutum detox, shi ma na flushing ne da sauransu. To wannan shine bangaren hanta, ita kuma abubuwa marasa kyau ne ba ta so ka dinga ci, saboda aikin ta ne ta dan tace ɗan da ta kuma in yi mata yawa ko a zahiri ba ka san yanayin laushin ta ba za ta ɗaura ba, sai kawai ta fara wannan zafi, tana fara zane-zanen da kamar yadda ne haka, shikenan hanta ta samu. To kamar mai shan taba in ya daina sha, wannan kaga bangaren hutu kuma har hukunta da hutu ne, in kaga ai za ki ga abin da yake turawa, kamar in ya daina sha ko yana so ya daina sha kuma ya kasa. Shi ne ai na gaya miki, wanda bai mana wannan karatun babban likita ne, amma wallahi ce mana yi Allah ne da ya taimake ki ya daina shan taba. Saboda me? Na gaya mana yanzu shi tabar da yake sha shi ma tana bashi wannan sinadarin nicotine din. In fa ba sinadarin nicotine, in ka ci abinci ba za ka ji ka koshi ba. Kawai za ka ji dai ka ci gashi cikin ka ya cika, amma kai dai baka koshi ba a tunaninka. Saboda ka'ida yadda hatta Allah ya riga ya tsara ta, kana gama cin abinci sai ta dubo dis akan abincin, shikenan sai ko ka ji ka koshi, sai ka ga mutum yayi gyatsa bayan ya sha ruwa. To in kuma ka fara shan taba ko kana cin
misali goro ko wani abu da yake kawo nicotine masu tika-tikan nan sai kawai ya dinga samun ma da wannan sinadarin to kaga sinadarin yanzu ya zama biyu kenan ga na jikinka to sai kuma na jikin sai ya daina badawa saboda ya ga kana samu kar ya zama da yawa to kuma in ya daina badawa shi ba zai dawo ba ya tafi kenan sai dai kai ka samu to yanzu ya za ka ce mutum ya daina shan taba sai in Allah ya yi saboda a ka'ida in har yana so wannan ya dawo ya ci gaba da bada sai ya yi wata uku bai sha wannan sinadarin ba inda zai dole ya yi wata uku da kuma ya cire kanshi ya bar gurin da yake saboda tana da wani ko da ya daina in ya ga wani yana sha sai ga kuma ba zai ma iya haƙura ba to in mutum yana sha ko da bai bari ba ka ɗau detox ɗin nan ai yana kawo musu tari da su tulsi drop shi yasa nake in kalli mutum ya ce ta ba nake sha ina tari ina mai ɗau tulsi drop da detox ɗin nan ka haɗa mai duk wannan dattin ya gashi zai rufe mai huhu shine wancan da kika wannan rufe huhu shi kuma wannan mun yi shi ina kan a sai sati yana toshe mai hanyar numfashi shi ya za ki ga gurin ya rarake saboda wannan toshe wanda yake sai kirjin ya dinga budewa to amma shi ne ban ma taɓa ganin irin nashi ba saboda a ka'ida wani gurin ya fashe kuma sai dai asibiti ko kuma wani abu makamancin haka saboda haka kun ga mun yi bayani akan cututtuka da dama ma duk wanda suka shafi blood vessel hanta koda hawan jini siga da sauransu duk ga product da kowanne akwai wanda za ka mai amfani da shi kuma ina jin gaba da in ka ba yawanci in kun lura da bayanin da ne matsalolin ma na supplement ne ba wai na wani magani na daban saboda ya za a yi a gyara su a hankali ba wai a ɗauke ciwon akwai wanda dama aisha za a yi cewa akwai kuma ciwon da dole ma ka fara bashi wani magani da yanzu nan zai kwantar mai da ciwo sannan sai ka zo ka ɗora mai supplement shi yasa in ka mutum yana amfani da maganin asibiti bai sai ka kawo mai supplement kar ka ce ya ajiye su duka in yana shan kala 5 ne kai kuma kawo mai kala 2 sai ka ce to ai shifting kun gani in na sha da safe ina sha da rana ina sai ce to ka cire da rana sai ka sha wannan kun gane bayan to ya hada da in yana sha sau 2 a rana sai ce to ka cire na dare ka dinga hadawa da wannan saboda su supplement ba ruwan su dan kana shan wani magani akwai na zuciya ne kawai ba sa san akwai wanda ba a hadawa da wani bangaren hawan jini da zuciya ke kamar akwai maganin microtusal akwai lokacin da in ka ce za ka hada mai hawan jini da wani magani na asibiti na manta tunan shi maimakon ya rage mai hawan jini kara mai jini na taba gaya ma shi ma wannan ita ta ce min wai ai signing din da ya nuna bata gane ce to kuma a duba list din shi muna ganin muka ga akwai wani ce to kin ga wannan in ka hada mai duka biyu an bata aiki to irin wannan supplement din dama za ka hada mutum ya ci gaba shi yasa ake cewa is not substitute ba wai cewa za ka yi a daina shan wannan magungunan ko ma shan wannan a hada in ka sha wannan ka sha wannan ina ba ta buga ina ga gaskiya bayanin da za mu yi bangaren product kuma na ga lokaci ma tun da ba mu da kusan